Labarin Zainab da Mahaukaci. Gatanan ku, ta zo mu ji ta. Daga ni Aminu namu. Zainab na zaune a gefen taga. Tana zaune tana kallon yadda rana take fitowa a ƙasa. Tunaninta ya koma kan saurayin nata Bala. Bala ya kasance mutum mai ƙwazo wajen aiki. Aurensu ya kasance saura 'yan watanni. Tana rayuwa cikin kamala. Duk da haka wani abu ya canza. Kwanan nan ba ta iya daina tunanin wani bako da ya shiga rayuwarta, mutumin da aka sani a ƙauyen a matsayin mahaukaci. Kowa ya gargaɗe ta game da shi, kowa yana cewa bugun robobi ne suka taɓa shi, amma akwai wani abu game da shi Zainab ta kasa gazgatawa. Hakan ya fara ne wata rana. Zainab na dawowa daga kasuwa, kwandonta na cike da kayan marmari. Ku ci gaba da ƙara danna mun subscribe game da alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora. Da gangan ta ci karo da mahaukacin a kusa da rijiyar ƙauyen. Idanunsa na ganin wani abu na ban mamaki. Suka haɗa ido da ita. Saboda me zancen da ka kasa bayyanawa. Ta ji an ja mata kunne ƙarfin da bata taɓa jin irinsa ba. Duk da gargaɗin ƙauyen, Zainab ta tsinci a kullum tana tunaninsa. Ta kasa mantawa da wannan lokaci. Kwanaki sun shuɗe. Zainab ta yi ƙoƙarin cire mahaukaci a zuciyarta, ta mai da hankalinta akan aurensu da Bala. Amma mahaukacin ya sake bayyana. Tana tsaye kusa da gida da maraice. Bai ce uffan ba, ya kalle ta da ganin shigarsa mara kyau. Duk da haka Zainab ta ji bakon jin daɗi. Zainab ta matso kusa da shi. Me yasa kake nan? Zainab ta tambaya. Mahaukacin ya kalle ta, idanunsa sun ciko da wani abu mai zurfi. Ina jiranki, ya amsa a sauwaƙe. Ajiyar zuciya Zainab ta yi. Akwai wani abu a cikin zuciyarsa mai nutsuwa. Duk da haka a cike da ilimi mai ban tsoro. Ta san ya kamata ta juya da gudu, amma ƙafafunta sun kafe a ƙasa. Kai wane ne? Zainab ta tambaya. Ni ne abin da ruwoyi suka sanya ni, ya amsa a ɓoye. Kuma ku kuna ɗaure a gare ni ta hanyoyin da baku fahimta ba tukunna. Zainab ta girgiza, ta so ta tafi, amma maganar bakon ta lullube zuciyarta kamar itacen inibi. Ta juya ta koma gida, amma haɗuwarta ta juya mata kai. Makonni suka shuɗe. Zainab ta ci gaba da shirye-shiryen bikinta, duk da ta kasa jure rashin daɗin da ke tattare da ita. Sai wata rana ta gano tana da ciki. Ya kamata labarin ya karanta mata rai. Bayan Bala ya ji daɗi, amma Zainab ta san yaron ba na Bala ba ne, don bata taɓa zama da mahaukacin ba. Amma ko ta yaya ta san yaron da yake zama a cikinta nasa ne. A tsorace Zainab ta rufe asirinta. Bata san me za ta yi ba, amma Bala yana a tsorace. Ya tambaye ta me yake faruwa, amma haka ta kasa ɓoyewa. Ta gaya masa guraren da suke fama da mafarkai marasa daɗi. Tsoron Zainab ya ƙaru. Ta nemi shawarwarin wani dattijo a ƙauyen mai suna Malam Isa. Ya saurari labarinta. Yaron da kike ɗauke da shi a cikin cikinki ba na duniya ba ne, in ji malamin. An ɗaure shi da ruhohi, kuma mahaukacin da kike magana ba kowa ba ne, yana ɗauke ne da wata tsohuwar la'ana. Kuma yanzu wannan la'anar ta wuce gare ki. Zainab ta tsorata. Me zan yi? Malam Isa ya girgiza kai. Dole ne a kare yaron ko ta halin kaka. Akwai dakarun da suke ƙoƙarin su hallaka shi, amma ba za a bar su yi nasara ba. Zainab ta babbakar dattijan a ruɗe fiye da kowane lokaci. Ta kasa ɓoye sirrinta. A sanye Bala ya gano. Idanuwansa sun cicciko da ɓacin rai. Yaron waye? Ya tambaya. Kuka kawai Zainab ta yi, ta kasa faɗin gaskiya. Bala ransa ya ɓaci, ya koma ga iyalinsa domin neman taimako. Sun tuntuɓi wani likita mazaunin ƙasar, wanda aka sani da yin ayyuka masu duhu. A tare suka yi ƙoƙarin su raba Zainab da yaron, amma duk lokacin da suka yi ƙoƙarin cutar da jaririn da yake cikin cikinta, sai wani abu ya faru. Iyalin Bala sun kamu da rashin lafiya. Wani bakon hatsari ya faru a ƙauyen, kuma likitan ya faɗa cikin abun mamaki kamar wani ƙarfi ne ya kare Zainab da ɗanta.
ƙarfin ya wuce dukkanin wani abu da za su fahimta. Lokaci yayi Zainab ta fara ƙarfi duk da hargitsin da yake tattare da ita. Ta gane yaron da yake cikinta ɗan ƙaddara ne. Mahaukacin ya ɓace daga ƙauyen, sai dai tana jin kasancewarta a kusa da shi koyaushe, tana ganin kamar yana kallonta. Hakan ya sa jikin Hajiya Zainab ya sanyi. Mama Dogo ta bayyana cewa shekaru da dama da suka wuce mai nama ya kulla yarjejeniya da bakar fata. Ya taɓa zama matalaucin mahauci, yana ta faman biyan bukata, amma wata rana sai ya kutsa kai cikin dajin da aka haramta, inda babu wani mutum da ya kuskura ya je. Ya ci karo da wani mugun ruhi wanda ya bashi yarjejeniya a maimakon dukiya da nama mara iyaka. Mai nama ya sadaukar da rayuwar mutane, wanda ruhin ya masa alkawarin cewa naman kadaya zai bayyana a matsayin nama mafi daɗi wanda mutane suka taɓa ci. Mai nama ya yadda. Tun daga wannan rana mutanen ƙauye suka fara ɓacewa, da farko a cikin ƙauyensu, amma daga baya har da maƙota ma. Duk tsawon lokacin kasuwancinsa ya bunƙasa. Naman da yake siyarwa a kullum sabo ne, ko da yaushe yana da yawa, kuma ba wanda ya taɓa zargin gaskiya. Me yasa babu wanda ya taɓa yin magana? Me yasa wani bai hana shi ba? Hajiya Zainab ta yi kuka. Tsohuwa ta amsa, tsoro yakan sa mutane shiru, kuma sihirinsa yana da ƙarfi. Ya sihirce ƙauyen kuma ya rikitar da hankalinsu, amma ku nemo hanyar da za ku hana shi da niyyar ɗore gaskiyar lamarin. Hajiya Zainab da wasu amintattun mutanen ƙauyen, a ciki har da sarkin ƙauyen mai suna Alhaji Musa, suka tsara wani shiri. Za su bi mai nama cikin daji a baya. Idan ya tafi samo nama, dare ya yi sanyi babu wata, suka kafa tarko suna jira kusa da gefen dajin a ɓoye a cikin bishiyoyi. Mai nama bai san ana kallonsa ba. Ya fito daga shagonsa ɗauke da wani ƙaton buhu a kafaɗarsa, ya nufi hanyar dajin. Mutanen ƙauyen suka bi shi, suka shiga cikin dajin da zurfi. Iska ta ƙara kauri tare da ban tsoro, sai ga suruti na ban mamaki suka cika iska, amma sai suka matsa da niyyar gano gaskiyar lamari. A ƙarshe sai suka isa wani fili. Abin da suka gani ya sanya su sun yi matuƙar razana. A tsakiyar abin wani ƙaton bagadi na dutse ya tsaya, wanda aka jike shi da jini. Ƙasusuwan mutane sun yi shadiddiga. Gawar wani saurayi akan bagaden ya kwanta. Ɗan Ladi ne. Mai nama yana raina wasu kalamai na ban mamaki, yana kiran ruhin da ya bashi dukiyarsa. Yayin da ya ɗaga wuƙa ya sake jin wata hadaya, sai Alhaji Musa da mutanen gari suka yi gaba suna ihun su hana shi, amma sun yi latti. An kira wani ruhin, amma wani siffa sai ya bayyana a gabansu, amma wata halitta mai duhun inuwa mai kyalli, ga jajayen idanu. Ya saki wani kururuwa mai ban tsoro, ya yi rawar jiki a ƙarƙashinsu. Mutanen garin suka daskare a tsorace, amma Alhaji Musa yana rike da wani abu na alfarma don kare ƙauyen, wanda aka yi ta domin alfarma da kare mutanen ƙauyen. Ya doka shi, sai dajin ya firgito a tsorace. Da tsawa ruhin ya ɓace, ya bar mai nama a tsaye a tsakiyar fili. Washe gari mutanen ƙauyen suka taru a tsakiyar shagon mai nama. Alhaji Musa ya bayyana gaskiyar abin da ya faru a dajin. Mutanen garin cikin fusata sun kutsa kai shagon mai nama, sai dai suka dinga ganin gawawwakin abin da mutanen da ya risa da su cikin ɗakin da ke baya. Yanzu ya tabbata cewa naman da suka kwashe shekaru suna ci ba na shanu ba ne, na mutanensu ne. An kama mai nama aka gabatar da shi a majalisar dattawan ƙauyen. Mai siyar da nama, wanda da ya taba jin tsoro, yanzu ya zama karyayyen mutum, yana rawar jiki saboda jin tsoro. Ya yi ikirari ga komai. Yarjejeniya ce ga sadaukarwar da yawa ruhi. Ya nemi a yi masa gafara, amma mutanen ƙauyen ba su da yadda za su yi. Ƙarshe dai an kai mai nama gudun hijirar ƙauyen da mutane ba sa zuwa, inda ya fara nuna yarjejeniya mai nuni.
haka ba wanda ya sake ganinsa, har da mutanen ƙauyen kafin kuka suna jimamin rashin 'yan uwansu, amma kuma sun koyi wani darasi mai kyau. An makantar da su da kwaɗayi da kuma jaraba, sun yi watsi da alamun mugunta a tsakaninsu. Zai ɗauki lokaci ƙauyen zai warke, kuma ba za su taɓa mantawa da sirrin mai nama ba. Tun daga wannan rana babu wanda ya sake yin maganar. Mutanen ƙauyen sun dawo rayuwa cikin sauƙi, sun yi alƙawarin ba za su ƙara barin duhu ya mamaye zukatansu ba. Ranar haihuwar Zainab ta zo, sai wani guguwa wanda ba a taɓa gani ba a ƙauyen. Tsawa ta girgiza ƙasa, sai walƙiya ta lullube sararin samaniya. Yayin da Zainab ta shiga naƙuda, Bala ya tsaya a gefenta yana addu'ar kada yaron ya ƙara kawo musu wani bala'i. Lokacin da aka haifi jaririn, guguwa ta tsaya, babu zato ba tsammani. Ruhin ya fada wani mugun shiri. Zainab ta kalli jaririn, sai ta ji wani irin kwanciyar hankali. Shi ba fari ba ne, idanunsa sun lumshe da haske, da alama ya fito daga wata duniyar. Mutanen garin da ke jin tsoron Zainab da yaranta yanzu sun fada cikin tsoro. Sun gane cewar yaron ya kasance na musamman, wanda aka kaddara idan wani abu mai girma. Hatta da Bala da ya taɓa tunanin ya hallaka yaron, ya ji wani sauyi da ke tattare a zuciyarsa. Ya kalli jaririn, ya tabbatar cewar babu wani ƙarfi da zai iya cutar da shi. Don haka rayuwar Zainab ta taɓa shiga cikin rudewar yanar gizo da soyayya, cin amana da tsoro. Amma yanzu ta rikide ta zama mahaifiyar yaron da aka haifa, don cike rudin da ke tsakanin duniyar mutuwa da duniyar ruhohi. Mahaukacin ba a sake ganinsa ba, ya bar rayuwar Zainab na har abada. Ya bar ya da dakakken iko da ɗansu, ikon da zai gyara makomar ƙauyensu. Yayin da Zainab ta rako yaronta, ta yi shiru tana raɗa masa, ta fare masa komai domin kasancewar wannan sigar ta ɗauki labarin Zainab tare da soyayya, cin amana da kuma sufanci. Ku sanar da ni idan kuna buƙatar gyare-gyare, ku danna min subscribe gami da alamar ƙararrawa, domin hakan ne yake bani damar kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci a tashar Tatsuniyar Hausa AI. Daga ni Aminu Namu, ko ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallon mu. Mun gode.